sahiba. Ba sahiba. Ina ta binki tun da ina da mana. Wai me haka? Kai bai sa su kiyon irin abin ne. Wai yau gorin naka kuma a kaina zai tashi. Ita ba na son irin wannan abu kare. Zora. Yiwo Allah. Zora. Sai ka Ina son zuwa ta abin. rai. Yau. Idan Allah ne ya Zora. Ni fa ka daina wani sassare wani kawai. Yau. Dan wani abu wata kyauta na kawo. A wurin gori da ma haraba kayan kyauta. Wacce take so na ita tana so na ba ta yi. Ba gani ba kuma ina za ka ci ka tsaya mai. Ka tsaya a'a. Ka daina irin wannan abin ya kamata ka tsaya ka daina irin wannan abin. Zan taimaka miki. Sharadi daga yau ba ki ba. Ba wai na ji ba da ke yau ba ki ba su ne. To idan kuma bai soyayya ba ke dan mai da Hadda ni ma. Ni zaki soya amma da gaba sai wallahi ba wai ni ba dan kawai bane. Idan na tira miki rijiyar nan ma ta ni ta garan dan ni ba dan daba. Zan adabi gidan. Ke da. Wallahi. Ban waya. Ban waya. Tsaya. Ni na ji. Na ba mutu. Ya mun wayan sada. Kuma wannan wayan dama ana neman ta. Alƙur'an cewa zan kira gidan. Sai ka faɗa, sai ka kawo shaida. Alƙur'an tana gidan. Ka daɗe baka je ka faɗa ba. Idan gidan sama zai koma zai dawo gidan ƙasa ya koma gidan sama. Sai baka ma isan baka wannan. To sai na gaya ma Alinu. Ka daɗe baka je. Sai na gaya ma Alinu. Ni sai na gaya ma Alinu. Ai ma dan da yake ba. To ba ni wani. Ba ni. To sai na gaya wallahi sai na gaya na rantse da Allah ya dace ni. Sai na gaya mu abade karamin abade ne kan na gaya. Wannan dan tijara. Akwai murja. Idan Allah na murja ta mutu a firizi. Wallahi akwai murja. Akwai mai wushiriya. Wallahi mutum ba na bai na gaya mu. To wai dai sadin ne ba ne. Ban waya. Yanzu ka bani waya kuma me na tona asiri yanzu kira a ce. Ban waya ta so. Dan Allah haka zaka je ka tona ma. Wai kai me yasa kake irin wannan abu kai kullum sai an raba. To yanzu in gaya mishi Shiwa. abade. To ba ni waya. Gobe sai in ba ku ko tira ne zan Allah da kowa ya an jima ba sai ga na Zan dawo an jima.